lafiya me maku Kaya sato. nawa eh barau ku kushe bata mana kasa kama mun shi Kare mutuwar ka. You don't know me. They be rolling. No one story. I got share the money. yanzu mu samu mu je ta gidan liman boss tun da yau ana raba sadaka in muka sa ba a gama raba ba mutanen ba su gama kwakwashewa ba mai sa'a mu ma mu samu wani abu Allah sama ko kyamara ma sa. ba Allah samu dace sai ka dago kafa nauni tashoshi Nauni. Ka gane ni? ba kai na kanin madagwal ba Za ka yi bayani. sanwó mi wọn kì í jẹ mí lówó ẹ wo lè ẹ wo bó ṣe náwó.